olówó sàrà o olóṣó olóṣó tó bá máa rí ó gbọ́lúdé ni ó ti gbọ́lúdé ó ti dé corona ti dẹ́dúró olóṣó olówó sàrà. ó wà lẹ̀ oko wà lẹ̀ kọ́rọ́ wà lẹ̀ tóbó bá wà lẹ̀ mo máa spend owó tó bá wà lẹ̀ mo máa gbóbo ẹlẹ̀. Oya baby taho karki guje ni taho mu tafi ni fa da ke mun dace soyayya ce no fighting bacin haka ne ba kati yar madara haka da ni in jaki ki kai ni gaban mamanki ki ce mu shiga zabinki zabi ne zabi ba kati ashe yar ƙarya ce yar banza ce ba ta da ko sisi kayan ki kala uku ne haka gilarji in darama haka Maryam Waziri ki baraka baki da iPhone baki da laser amma kullum sai costume ai haka ne no fighting ofe ne ai mun gane yamba da bala'i fuck boy ne you call me the wanted maka ne na ganka da bad girl ƙarya na ce maka yanki maso baya na faɗa maka bad girls ɗan ƙarya calling me the bad guy a dan foka Maryama Waziri da sanda ta cinye tari ta barka bulki su fashe ma akwai papa na ganta motar dan Musa na ce mata bulki ta ce hayya ofe ne mun gane ƙaryan ku fata ƙare kun koma yawa ne Bilaji da iPhone Bilaji da iPhone ofe ce in dara da iWatch ofe ce Maryama Waziri ofe ce yan mata a joyin ofe ce gayu a garinmu ofe ce ya zina ya sako ba ofe ce ya haɗo fa da iWatch ofe ne ashe yar ƙarya ce yar banza ce mata da ko sisi kayan ki kala uku ne haka gilarji in darama haka Maryam Waziri ki baraka baki da iPhone baki da laser amma kullum sai costume ai haka ne no fighting ofe ne ai mun gane ofe ne ta ganta fresh kuma ga ta designer amma kuma ba ta da aiki sai ƙarya haka ba ta da canji yar ƙarya ce ba ta da ko sisi ai mun gane ofe ne baki da holan samu su leda sufa babu ki samu su jaba ƙarya babu murayi together if you love me I love you baby take me to okay oh my ma is okay in kin postin sani status kauna kuma ba ni in baki na san ai mun dace ke ma yar gada ce fake like mu daina mi yi attaching ashe yar ƙarya ce yar banza ce ba ta da ko sisi kayan ki kala uku ne haka gilarji in darama haka Maryam Waziri ki baraka baki da iPhone baki da laser amma kullum sai costume